Gaskiya akwai damuwoyi a Najeriya yanzu nan akan batun maganan COVID-19 coronavirus. Wannan message ina so al'umma Najeriya gaba ɗaya, both Muslim and Christian and free thinker su sharing domin mutane su san me yake tafiya a ƙasar nan. Domin mu youth na Najeriya in ba mun tashi muna gaya ma junanmu gaskiya ba za mu cutu zuwa gaba. Batun maganan COVID-19 nan yana so ya zama wani abu ne kamar arka. Akwai wasu wayan ba su son wannan ciwon ya kare saboda suna da wani benefit da suke samu a ciki. A cikin gwamnati akwai, a cikin security akwai, a cikin su mutane wani aka sa su a cikin kungiyar zagaya na batun maganan ciwon suna nan da yawa. Ina gaskiya cin wani lamari saboda Allah mu duba yau an lokacin aka fara wannan issue ana da cases is not less than 60-100. An zo an hana mutane zuwa masallacai, an hana mutane zuwa churches. Yanzu na hana mutane zuwa churches da masallacai nan zai ya ragu ne ko ya karu. A nuna muna single mutum ɗaya ne ya kamu da wannan ciwon a masallaci ko a church. Yau muna da more than 3,000 cases a Nigeria. Ina mafita? Yau kun tashi gwamnati kun yi magana cewa akwai kwanaki na an sa za a samu mutane su je kasuwa, mutane su je office, mutane su je gujin aikinsu. Me yasa ba za ku sa kwanaki na Juma'a da Sunday a zuwa ma Allah bauta ba? Sallan Juma'a fa bai wuce minti 10 ko 20. Wallahi tallahi malamai, pastoci da gwamnati in ba kun tashi kun wani abu akan an samu an gaya ma Allah, domin in dai abin ya kasa an kasa samu kan abin mafita shi na koma ga Allah. Yana rubuta cikin Qur'ani, yana rubuta cikin Bible. Duk lokacin masifofi suka zo solution wai a shake koma gaya ma Allah, amma kun hana jama'a Allah ibada. Ina son bai da shawara ne wallahi wannan azumin ba ta fada Juma'a 5 a Juma'a da yi na uku kenan gobe, wallahi har iya kai azumin nan an gama ba samu sallan Juma'a ko da ba, to wallahi ba mu san mene Allah zai so muna a bayan sallah ba. Kar ku yarda fushin Allah ya shafe mu gaba daya kasan nan. Malamai ku tashi ku gaya musu gaskiya. In dai za a ware ranar nan za zuwa kasuwa daga safiya zuwa yamma, mutane suna kasuwa suna cinkusa. Ka duba jiya a kasuwa, ka duba mutane a banki suna layi suna cinkusa, kuma an ce social distance. In ba tuma gan social distance din gaskiya ne, ya ana ba mutane an bude kasuwa, ya an ba mutane su je banki, ya an ba mutane su je office, ya ba za ba mutane su yi sallah just for 20-15 minutes sallan Juma'a ba. Ni dai wannan shawara ne. Kada mu yarda fushin Allah ya fadi, domin lokacin Allah ya fushin shi ya fadi ba yana fada kan wayanda suke laifi ba ne, yana shafe duk wani ba su san komai akai ba. Wannan shine sakon zan iya yi. So ka duba in maganar gaskiya ne, ka duba wayanda aka ce su da wannan ciwon a Gombe gudun wata daya ba abinci ba magani ba komai, ga sun fita suna protest akan hanya. Mene su mutane NDC suke akan wannan? Ko su samu hanyar business, hanyar harkar su, ko ba su gaya mutane gaskiya? Gwamnati mun san shugaban kasa kai mai adalci ne, ka muna adalci a wannan aiki. Gwamnoni, ministoci ku tashi ku gaya mutane, ai ma mutane mu adalci, kuma talakawa ku adalci, alƙawarin ku ka doka kenan. Wallahi ayi kokari a sama a sake mutane da minti 20 ko minti 10 a je a yi sallar Juma'a. In ya gada ma ba wani bagana a zuwa Juma'a, za a sa limai na zuwa da wudu ba da sallah ba da wuce minti 10 ba. A ba mutane da masu je su gaya ma Allah, domin mafiton kenan way out. Duk wanda ya zo sallan Juma'a a sa ya zo da mask. Duk wanda ya zo sallan Juma'a a yi je hankali za in mutu zai wanke mutu ya zo da mask. Ya an ce a sa mask ana yawa ana je kasuwa, mutane ba su sa mask. Ga su muna gansu da yawa cikin kasuwa, amma sallan Juma'a da ku ce kun hana. Ina mafita? Ina gaskiya nan? Malamai mu kun zo na kuna kallo, fasoci kun zo kuna kallo, kuna gan cewa wannan za samu zaman lafiya kasa nan in Allah ya fushi. Wannan shine sako nake son gama yan Najeriya gaba daya. That is the only thing I can say, domin ni haikina ne a matsayin shugaba na matasa a cikin duk wasu harkoki na kungiya daban-daban a Najeriya. Wassalam.